wallahi ba zan daina kukan da bai ado ba. Salamu alaikum. Dan kanawa. Auta. Ni ne wallahi ba zan daina Me yake faruwa ne? Dan kanawa. Me yake faruwa ne? Kwankwaso. Sabida kwankwaso ki kuka. Ai ni wannan kiya ko wallahi. Ba yau madan kula mu daina kuka ba. Ai dole kiya ko wallahi. Ba mu kaɗai kuka ɗan. Sai mai hankali inda ɗan Najeriya ne sai ya kuka a kan kwankwaso. Jama'an Najeriya dai mai hankali in dai kai dan Najeriya ne kana da hankali za ka yi kuka ai ba ga gobe ba ga sai ka ce gidan mutuwa sai kuka kuke ta mutane akan layi? Au, har da kai bala mai gadi. Ai mu inda akan gwagwasa ne ba mu taɓa daina kuka ba kowa ka ba mu ci gaba. To ku daga ta mana akwai mafita. Oke muna jin ki. Sosai ma? Muna jin ki. Wace irin ce mafitar? Mafitar ku shine Mudassir Ibrahim Zawatiki. Mudassir Ibrahim Zawatiki. Shine zai kai ku har inda za a share muku kukanku. Wai kina da mun jajirtaccen tsaye yanzu kokarin mai kokarin nan wanda muke jin labari ana labarin sa sai zaki yi wuce mana gaba mu ji hawadan sa kakan mu kayan ki kayan ya dinki a gindin ka ba gaskiya mu bi da saudan abin ta kai mu je mu tahi mu tafi mu daga nan sai wajen sa